wane ne sarkin Kannywood? Alinu. Sarki. Kai yanzu baka san sarki ba? Alinu. Aikin kawai ka riga ni na ce sarki Alinu. To mu je. Ka gane? Na a moment of mu je. Wace ce take shirya gaban talk show? Hadiza Gabon. Waye babban jarumin cikin na faɗi ai na faɗi labari na wallahi na faɗi Sadiq wallahi na faɗi wannan da gangan ya kawo saboda in faɗi kai da Allah wannan ya daina yin question duk question sai ya favorite naka kai ya zai zo to ya riga san mun san abu abinda ka sani za a tambaye ka shikenan wanda jarumi ne yake cewa hey chicks Ibro Nabil Musa kai an gama Kannywood mu je next one ba Kannywood ba dan Allah ya wuri Allah wallahi na san kila ma sai zaka ci tsaya na san kila ma shi zai to bismillah a wani film ne aka yi wakan sangaya Bari zo taimake ka. A wani application ne akwai reels? Instagram. Okay. wani mawaƙi ne ya fi haɗa kan artist ɗin arewa? Diesel. Gaskiya ka gane su ba cika mana tambayoyin mu. Wace ce babban jaruman cikin fim ɗin sai wata rana? Nafisa Abdullahi. Sai wata rana ina muku ban kwana. Gaya mun sunan group na rappers a arewa. YNS. Kai da Allah gaya ne ya daina mu tambaya da Allah. Da Allah gaya ne ya daina mu tambaya da Allah. Da Allah. Ba masu. Wani mawaƙin Hausa ne yake yin miliyoyin mutane da yawa? Sharifai mana, ya ce Sharifai mana,